ina za ka kai mu ne? To zan sai da ku ne? Ya kawo mu wuri Hankace can guri. Mana to ai ku ba ku sani ba, wani lokacin ne in za ku yi miya kun gani sai ku dinga ɗauko wani abu, ita ba kaulawa shi, ita ba wani abin nan ba ungurnu ba. Yanzu an riga an waye. wannan kasuwa ne. Kamfanin Dahir Spices Kori na kawo ku. Duniyar ɗanɗano. Duniyar ɗanɗano. Duniyar ɗanɗano. Ya Allah. Za mu gyara miyan mu. Kuna ji in dai za ku yi miya da Dahir Spices duniyar da kuso kan mutane su ji. Ku matso nan gurin saboda kamfanin kun san dilolin suna ciki. Zuwa ne ni ma in ɗanye dabaru in kai ku ciki don ku samu ku mallaki naku Dahir Kori Spices duniyar ɗanɗano. Ku samu ku dinka miya in dai kuna miya billahi da zai mazajen ku na rantse da Allah da wuri za ku saye su. To mun gano sirrin. Wucewa na zo ne ji kamar kuna magana Dahir. Kina likita ke ma banda abinki to magana muke ta Dahir Kori Spices. So ai ma ina mai gida na girki. Ko zan samu da Allah a taimake ni a ina zan samu shi. Dahir Kori yana nan a kasuwa, kowace kasuwa kika je Dahir Kori Spices duniyar ɗanɗano, kowace kasuwa kika je akwai shi. Alhamdulillah insha Allah zaka bar number wayan ka in saboda kaga bana samun damar fita sai in sa maka sai mu tura maka da kuɗi sai ka kawo mu. Da za a kawo miki insha Amma Allah. ka tabbata nake so da. Kata dila ko kirela 100 kike so za a kawo miki ta Dahir Spices. Za mu yi biki so kuma manyan mutane da su ina son katan da yawa Allah in ba damu a kawo. Za a kawo. Za iya kawo mun har gida? Za a kawo miki har gida. Muna da motocin mu to ga lamba ce. Kin ko kawo ƙarshen zance tun da kika ce za ki nemi Dahir Kori. A cikin girki Dahir Kori duniya ne. Duniyar ɗanɗano. Mutanen bikin ku za su koma da farin ciki da annashuwa ƴar uwa. To ba matsala dakta mun gode. Dahir Kori Spices duniyar ɗanɗano.